أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yang'uwa musulmi da muka haɗu a nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Wani 19 ga watan Ramadana shekara 442 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, ɗaya kenan ga watan Mayu na shekara ta 2021 miladiya. Muna karatun Al-Qur'ani tare da tafsirin sa a cikin suratu Yusuf alayhi salam. Mun karanta zuwa aya ta 68, yau zamu karanta daga aya ta 69. Allah muna roƙonka ka mana katari mu karanta daidai, ka ba mu fahimta mu fahimta daidai, ka ba mu imanin da zai samu yi aiki mai kyau, da zai zama karɓaɓɓe a wurinka. Abinda muke yi na daidai Allah ka karɓa mana, abinda muke na kurakurai Allah ka gafarta mana. Azuminmu da sauran ayyukanmu a cikin wannan wata Allah ka karɓa mana. Amin. Kurakuranmu na baya da na yanzu da na gaba Allah ka gafarta mana, kuma ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Amin. Mai Allah ya ce, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah maɗaukakin sarki ya ce, walamma dakhalu ala Yusuf, yayin da suka shigo zuwa wurin Yusuf, awa ilayhi akha, sai ya janye ɗan uwansa zuwa gare shi. Kala, sai ya ce da shi, inni ana akhuka, ni ɗin nan ni ne ɗan uwan nan naka. Fala tabta'is bima kanu ya'malu, don haka kar ka damu, kar ka yi baƙin ciki da duk abin da kaga suna aikatawa. Falamma jahazahum bi jahazihim, yayin da ya gama shirya musu kayansu, ja'ala siqayata fi rahli akhi, sai ya sanya ma'aunin a cikin kayan ɗan uwansa. Thumma adzana mu'adhdhin, sai mai shela yayyekuwa yana cewa, ya ayyatu hal'imu, ya ku ayarin matafiya, innakum lasadiqun, lallai ku barayi ne. Qalu, sai suka amsa suna cewa, wa aqbalu alaihim, yayin da suka waiwayo zuwa wurin masu kira da shela suka ce, ma za tafqidun, me kuka batar, me kuke nema, me kuke cigiya? Qalu, masu cigiya suka ce, nafqidu suwa'al malik, muna neman muna cigiyar ma'aunin sarki ne. Wa liman ja'a bihi himlu ba'i,
kuma akwai alkawarin bayar da kayan nauyin raƙumi guda ga duk wanda ya zo da wannan abin da muke nema. Wa ana bi izai, ni kuma na ɗauki lamunin zan biya duk wanda ya zo da shi, yanzu ya kawo shi, yanzu in biya shi. Qalu tallahi laqad alimtum ma ji'na li nufsida fil ard, suka ce amma mun rantse da Allah ku kun san mu ba mu zo don mu yi barna a bayan ƙasa ba, mu ba mu zo don mu yi barna a ƙasar Masar ba. Wa ma kunna sariqin, sannan kuma kun san da cewa tabbas mu ba barayi ba ne. Annabi Yusuf alaihi salam kun san shirin da ya yi tun a baya, dalilin da zai sa a dawo da ɗan'uwansa. Don haka yana ji cewa wannan tsari nasa ya yi, yana jira ya ga ranar da za su shigo. Su kuma a can sun yi ƙoƙari sun rarrashi babansu kamar yadda suka yi alkawari, sanurawidu anhu abahu wa inna lafa'ilun, sun samu sun rarrashi babansu ya yarda, ya ba su dama su tafi da shi, ya ɗora su a kan nasiha cewa in sun je su rarrabu kar su shiga ta ƙofa ɗaya. Duk yana ta ƙoƙari ne kar su sake dawo masa da irin labarin da aka yi a kan Yusuf. A dawo a ce masa wani abu ya samu ɗan uwan Yusuf, ya ce da su kar ku dawo mun da baƙin labari, illa an yi haƙa bikun, sai dai abin da zai shafe ku duka, amma ku dawo ku ce mun wane baya nan ba zan saurari wannan. Ya gama shirinsa, Allah kuma yana nasa. Allah ya tsara wa Annabi Yusuf alaihi salam abin da zai yi. Haka Annabi Yusuf a nan yana jira, sai ga shi sun dumfaro sun shigo cikin Masar. Shine Allah ya ce walamma dakhalu ala Yusuf, suka zo suka nemi iso. Lokacin da suka zo masa wancan karon su nawa? Su goma. Yanzu kuma sun zo su nawa? Su sha ɗaya. Dakhalu ala Yusuf, suka shigo wurin Yusuf ya gansu. To yaya aka yi? Suka ce hadha akuna, ga ɗan uwanmu da kace sai mun zo da shi. Oh, shi ne wannan? To yayi. Me yasa wancan karo ba ku zo da shi ba? A za su yi bayani shi, a sai dai saurara daga wurinsa. Ba mamaki akwai wani abin da kuka shirya ne, yasa ba kura ɓoye-ɓoye ba kwa so a gane. Ba ka zan yi magana da shi shi kaɗai in ji daga bakinsa me yake faruwa. Saboda in gane gaskiya kun cancanta a baku ko ba ku cancanta ba. A wa ilahi a kamu, sai ya jawo shi ce zo in tattauna da kai kai in gane gaskiyarsu. Bi ma'ana damma ilaihi akhafu shaqi, yau sai ga Annabi Yusuf da ɗan uwansa shaqiqi. Ka auna a ƙwaƙwalwarka a zuciyarka wani irin farin ciki ne zai faru ga Annabi Yusuf lokacin da ya ga yau gashi ga ɗan uwansa. Duk abin da ya ji labari a kan gida a wurin waɗancan zai kai gaskiyar abin da zai ji daga wurin wannan a yanzu. Don haka sai ya ce da shi inni ana akhuka, ya ce ni ne ɗan uwanka Yusuf ɗin nan da aka ce ya ɓata. Yanzu don Allah ku suranta abu, shi kuma ƙanin ya zai yi? Ai ba sai mun faɗi ya za'a yi ba. Don haka suka yi hira suka tattauna. Ahwa ilaihi akha, ya jawo shi kusa da shi, suka samu lokaci suka fahimci juna. Inni ana akhuka, sai ce fala tabta'is bima kanu ya'malu, bima'ana fala tahzan bi'amali, kar kai baƙin ciki da duk abin da suke yi, abin da suka yi a baya da ka ji labari kai haƙuri, kar kai abin da zai sa a gane ni ma na danne ne na ɓoye, abin da aka yi mun da abin da aka yi maka da abin da za a iya yi a nan gaba, kar kai baƙin ciki. Waɗansu suka ce yana nufi duk abin da suka riƙa yi a baya kai haƙuri ka danne kar mu nuna, ka koyi yadda ake riƙe abu a zuciya. Wasu kuma suka ce a'a, yana gaya masa ne akwai plan inda nake so in yi gobe, ina so in samu hikimar da za ta sa a riƙe ka ne ka ɗan samu kai maka huta. Ai an da ke ai an zauna kawai yanzu ka ɗan shigo birni za ka kafa su tafi, ni zan riƙe ka. Amma zan yi wani abun da zai sa za ka ga mutane za su yi wani abu, kar ka damu. Akwai tsarin da nake so in yi, ka yi shiru abinka kawai kar ka sa baki. Shi ne fala tabta'is bima kanu ya'malun,
duk abin da zaka ga za a yi a nan gaba kar ka nuna bakin ciki kar ka nuna damuwa shikenan aka waye gari annabi yusuf ya ce to na gama bincike na samu kuna da gaskiya za a iya ba ku kaya shikenan ana ta muna jakaurin yan uwanka kaga daga nan falatar ta izmi ma ka miya balon zai fara aiki kar ka yi alama kar ka bakin ciki komai duk abin da za ka ayyuka shi sai ya koma cikin yan uwansa sai annabi yusuf ya ba da umarni ya ce jahizu lahum jihazan ku shirya musu kayansu shikenan aka fara shirya kaya aka musu abu yanzu sun samu abin nan sun samu wa nazdadu kaila ba'id da suka nema da za su samu goma yanzu sun samu sha ɗaya an auna musu kaya kowa ya ɗauki nashi an yi bankwana sai an jima sun fara tafiya ja'ala sikayata fi rahli ahli wannan wani takdimi ne da tafsiri irin na alqur'ani Allah ya ce lamma jahazahum bi jahazihim ja'ala sikaya hal yadullu hadha ala anna ja'alahu lis-sikayati kana ba'da an jahaza lahum jahazahum la ja'ala sikayata hina jahazahum bi jahazihim tukunna daga baya addana mu'adhdhib an gane ko dama ya riga ya ga wa yaransa cewa idan kun zo yin musu aure kun aure na kowa ku fakaici idan su kasu gane lokacin da kuke aunawa wannan abun awo din na sarki mai muhimmanci wanda da shi ake amfani don shi ne abun awo na adalci na ƙasa baki ɗaya wanda ƙasa ta yi approving shi ne authorize abun awo kar wani ya zo da wani ya ce ya auna masa da kansa ya yi ƙari kar kuma wani ya zo ya ɓoye wanda za a yi gungushe don a rage wa talaka wannan na sarki din shi ne wanda hukuma ta yarda da shi to kaga kowa ido yana kan wannan abun awo wasu suka ce na zinare ne ba saboda kaga kai talaka ba za ka iya siyo irin sa ba ballanta za ka kawo na cuwa-cuwa a kawo za a gane yanzu ana magana abin da za a ci idan za ka samu zinare don haka sai aka kawo abin zinare sai aka ajiye da shi ake awo na sarki ne to sai ya ce da su yaransa sai ya ce ku sanya wannan abin awon a cikin kayan dan uwansa a cikin kayan wani da aka gama sai ce ku dora akan rakumi kaza kayan wani sai aka daura sai ce to a tafi kaga su ban sani ba ja'ala siqayata fi rahli akhihi thumma adzana mu'adhdhib da yayi haka kenan sai zama jahazahum bi jahazi ya gama shirya musu kaya sannan sai aka sai suka fara tafiya suna cikin tafiya kuma sai ga me yayi kuwa ya zo shela kai waɗannan mutane ayatu hal'i ashabul ibil allati حملت الاحمال للسفر شنو معنى العيل واتو ابن راقوم da aka dora musu kaya an fara tafiya da su da jama'ar su shine al'il ayati kenan na raquma da kayan su da mahaya kai mutanen nan matafiya innakum lasariqun ku barayi ne kaga wannan magana ai za ta sa da sauri zai da hankalin su wayaya qalu wa aqbalu alayhi sai suka zuru suka wayaya wannan wawan din haliya ce bimana qalu hala kaunihim muqbilina alayhi suna jin wannan sai suka wawaya suna wawaya sai suka fara magana muna da ta cewa ya za ku ce mana barayi kai bai kamata ka ce mana barawo ba laqad alimtum ma ji'na li yufsida fil ard ku kun sani cewa bamu zo mu yi sata ba ai ba wannan ne zo mu na farko ba wancan karon mun yi sata ne sai yanzu za ku ce mana barayi don kuna neman kayan ku قالوا واقبلوا عليهم ماذا تفقدون me kuke nema ne da haka kuce mana barayi kai lokaci ke kuce barayi me kuke nema me muka saka muku ماذا تفقدون بمعنى ماذا ضاع عنكم وماذا فقدتم حتى تتهمونا me kuka me haka ya bata kuke cewa mu barayi sai suka ce nafqidu suwa al-malik ai babban abu ake nema abun awan sarki ake nema shine suwa al-malik bimana bikiyalul malik abunda ake amfani da shi na sarki ana awo din nan shi muke nema shine suwa da aswa da asa duk ma'anar sa ɗaya ne bimana sa'ul malik bimana mikyalu waliman ja'a bihi hillu ba'i sannan an sanya tukunci ga duk wanda ya zo da shi akan cewa za a bashi kayan raƙumi guda kyauta
akwai price idan ka zo da shi shine manan waliman ja'a bihi bimana waliman ja'a bihi min indi nafsihi qabla at-taftish duk wanda yazo da shi tun ba a yi bincike ba kawai ka fada ka ce ni ne shikenan za a baka kyautar hukumi guda baka wahal da hukuma ba kenan ko da kai ka sace ka kawo kawai zan baka kaga ba wanda ya sani ba wanda ya sani da yake shine manan waliman ja'a bihi himlu ba'i wa ana bihi za'i ni kuma bimana ana kafilun wa ana dhaminun liman ja'a bihi an u'tiyahu hadha al-ju'l an sanya kyauta da za a bayar ni kuma ni ne mai lamuni kana kawo yanzu zan baka waye ya sace a cikin ku ya faɗa ba sai an biyo gombe in baka ba sai mun caje ku shine suka ce laqad alimtum ma ji'na li nafsina fa ku kun san mu ba barayi bane kuma kun san mu ba mu zo nan don barna ba a record din mu akwai wani abin da kuka taba gani na sata ne wama kunna salifin ko mu ba barayi bane tun adaba mu taba sata ba bayan zamu mu sata to wannan fa sai insistin yace shi bai yadda ba ni ban yadda ba suka ce mu ba mu yadda mu ba barayi bane kar fa a samu suka ce a samu mana za mu bincike ku ba a binciken mara ka san kana ji da kanka ai yana da confidence ciki da gaskiya ke saboda haka suka ce a bincike sai suka ce to tsaya ka mu bincike fa ma jaza'uhu in kuntum kadhibin an karanta nan to mu je mu ji qalu fa ma ma jaza'uhu sai suka ce to menene sakamakon sa menene horon sa in kuntum kadhibin in kun kasance makaryata qalu sai suka amsa musu da cewa jaza'uhu man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'u horon sa shine duk wanda aka samu a wurin sa a cikin kayan sa to shi din da kansa ya zama shine horon bimana shine sakamakon sa qalu jaza'uhu man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'u suka ce horon sa shine duk wanda aka samu a kayan sa to shi mutumin ya zama shine horon ya zama shine sakamakon sa ta kadalika najzi zalimin mu haka muke sakawa haka muke yin horo wa waɗanda suka yi zalunci ta hanyar sata fa bada'a bi aw'iyatihi Allah ya ce sai aka fara sai ya fara bincike da kayayyakin su qabla wi'a'i akhi kafin ya zo kan kayan dan uwansa thumma istakhrajaha min wi'a'i akhi kawai sai gashi ya ciro wannan abin da ake nema daga kayan dan uwansa kadalika kibla li yusuf Allah yace haka ne muka shirya wa Yusuf. Ma kana ne ku da akhahu fi dinil malik. Ba yadda za a yi ya iya samu rikon dan uwansa a irin shari'ar sarki na garin. Illa an yasha Allah. Sai dai in Allah ya so. Narfa'u darajatin man nasha.
Allah ce muna daukaka darajar wanda muka so wa fawqa kulli dhi ilmin alim kuma duk wani mai ilimi to akwai wani mai ilimin sama da shi Allah madaukakin sarki ya ce da suka tsaya aka jalaye waɗannan sun ce ku kuka sai mun bincike waɗannan sun ce mu ba mu dauka sai aka ce to ai sai a yi bincike da za a yi bincike sai suka ce to kafin a yi bincike to mu ba ma don mu muku adalci ma in aka samu mai laifi daga cikin ku dai kuka sace menene horon menene sakamakon wanda ya sata a wurin ku a garin ku fama jaza'uhu in kuntum kadibin bima'ana fama iqabu sariqi in kuntum kadibina bida'awakum annakum lam tasriqu idan ƙarya kuke yi cewa ba ku kuka sace ba sai aka samu kudin ne me za a yi masa a horon garin ku a irin dokokin kasar ku yaya ake yi kuna gane hikimar wa yake wannan tambayar shi wanda aka aiko ya zo yayi ya kuwa yana neman kaya jami'in tsaro kenan da shi da jama'arsa shi yasa suka ce qalu da shi da waɗanda aka aiko su yan sanda masu bincike su kuma sai suka ce jaza'uhu man wujida fi rahmihi ga yadda sakamakon yake yanzu wa yake amsawa su yan uwan yana nufi ku a garin ku a Kana'an inda kuka fito yaya ake yi saboda mu zamu muku shari'a da irin dokar ku duk wanda ya zo bako kar mu masa shari'a da irin dokar mu yace an zalunce shi don haka ku a garin ku yaya ake yi in an kama barawo in mun samu ƙarya kuke yi su kuma saboda confidence sun san ba su dauka ba sai suka ce to mu ga shari'ar mu man wujida fi rahmihi duk wanda aka samu a cikin kayansa yayi satan nan jaza'uhu wannan dalilin jaza'uhu din ya udu ala menene ala sariqi ko ala masruf menene sakamakonsa menene horonsa horon satar idan an yi ko horon da za a yi akan abinda aka satan ko kuma horon da za a yi wa wanda aka satan menene hudin to waɗansu suka ce jaza'uhu ya'ni as-sariq fama jaza'u sariqi indakum fi hukmikum in kuntum kadibin in muka samu ƙarya kuke yi yaya horon barawo yake a garin ku ana fahimta ko kuma ya zama hudin dalilin yana nufi al-masruq ana nufin al-wi'a ko as-siqaya wannan abinda ake magana akan an sace menene hukuncin sace shi a wurin ku kuna fahimta kaga duk dai zai baka ma'ana ɗaya ce in kuntum kadibin in ƙarya muka samu kuke yi ya zamu mu hora ku ku ga wani a shari'ar garin ku qalu sai suka ce jaza'uhu ay iqabuhu indana fi hukmina mu a irin hukuncin mu in aka samu mutum yayi sata man wujida fi rahmihi duk wanda aka samu a cikin kayansa fa huwa jaza'uhu ai fa inna sariqa yasiru 'abdan mamlukan 'inda al-masruq minhu jaza'an wafaqan mu yadda muke yi a wurin mu shine in aka samu barawo yayi sata to wannan barawon ya zama bawon wanda yayi wasata amma da din aka karbi kayan sai aka karbi mutumin gaba ɗaya ya zama naka mu haka ake a garin mu ko haka ake a garin ku to bari mu caje Allahu akbar ana fahimta jaza'uhu man wujida fi rahmihi fa huwa jaza'u horon wanda yayi sata a garin mu shine duk barawo ya zama bawon wanda aka yi wa sata sai hukuma ta kama ka sai ta damka ka a wurin wancan ko yanzu ka wulakanta kanka da har za ka yi sata a wurin wani to kai kanka baka yi tsadan da ka wuce kayan da ka satan ba tunda kayan nasa ne ka zo ka ɗauka to kai ma ka zama nasa ba kayan ka kai ba mu haka ake a garinmu saboda tsabar mu nuna muku ba za mu taɓa yin sata ba
suka ce o haka ake yi to mun yarda da naku akan naku za a yi kuma kun yarda suka ce sun yarda haka kuke yi suka ce kadhalika najzi zalimin mu haka muke sakawa azzalumai ai saka ba karbin laifi bane suna ta cika baki ai ba yarda da mun saka ha ba mu kun kai kasan ba waye baban ku duk wannan bincike ba sai an je ba ku dai ba kun ce shi to a fara bincike fa bada'a bi awiyatihi da aka zo bincike sai aka fara daga sama waye babba wane bude kayansa ai kaga sai an zo karshe kafin da wuya ya ake duk wannan annabi Yusuf shi ya ga musu yadda za a yi shi baya maulin balle a ce shirya waye ana ta bincikawa an fara fa bada'a bi awiyatihi a bincika kayan wane a caje babu Ibn Kathir ya ce a daidai lokacin da ake wannan abu shi wannan din ya rufe sai ce astaghfirullah ba ka koyi hakuri ka dan dauka ku mutane abin nan bane ana ta yi sai da aka zo an gama na goma sai ce ka wallahi ban san ko haka kuke ba ai wallahi da ba ai haka ba suka ce a ci gaba a ci gaba don ku tabbata a gama da haka ba sai an yi ba ba sai an yi ba suka ce a mu bara mu da saboda ku gane ai mun ga muku wa barayi bane kar wani ya sake ya bari abin ciki wannan ba a gwada agwada eh agwada agwada eh agwada sai aka ce thumma istakhraja sai aka fara ana budewa an juye kaya kawai sai ga abu ya faɗo kwankwataran sai ga kwanon sarki ya zama inna lillahi thumma istakhraja min wi'ayi kawai sai aka ciro daga cikin kayan dan uwansa Allah ya ce wannan shiri kai kanka ka san ba karamin shiri ba ne Allah ya ce kadhalika kidna li yusuf mu muka shirya wa yusuf ga yanda zai ma kana li ya'khudha akhahu fi dinil malik inda a ce zai yi amfani da irin shari'ar garin su na sarkin ne da ba yanda za a iya samu ya kama dan sa ya kama dan uwansa illa an yasha Allah sai dai a wata hanyar daban don in Allah ya kira ma yana da hanyoyi da yawa amma yanzu dai ga hanyar da Allah ya ce ai kadhalika kidna li yusuf ai kadhalika sana'na li yusuf hatta ya'khudha akha don ya samu ya dauki dan uwansa Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha ai narfa'u man nasha ila marati haka muke daga wanda muka ga dama zuwa darajoji saboda ilimi yana ƙara daga dan adam wannan ilimi da basira da annabi Yusuf yayin nan daraja ce babba Allah ya ce muna daga darajar mutum gurgurun yawan ilimin sa wa fawqa kulli dhi ilmin alim duk wannan ilimin da ka gani na Yusuf na akwai wanda ya fi shi duk kuma wani mai ilimi ma akwai wani da ya fi shi ana fahimta wannan ya nuna cewa a shari'ar su a nan garin Masar ba haka ake wa farawo amma su a can yadda ake wa farawo ke shi annabi Yusuf ai ya sani ana fahimta su ne ba su gane shi waye ba amma shi ya sani Baka sai ya ji a ransa cewa ga abin da zai yi ai mai sauki kawai. A sa kayan a ciki. Ka dubi wannan plan din. A sa kaya a ciki, a zo a kama yaron. In ya ce musu zai rike wannan yaro za su iya gane. Kuma za su ce baban su ya ce kaza an yi alkawari. Sannan baya so yayi wani abin da zai sa ɗan sai ya wahala. In aka ce za a yanke hannu ne irin namu kaga kuma an samu matsala. Sai kawai Allah ya bashi basira ya yi amfani da ya tambaye su su da kansu yaya ake yi a garin su wurin kama barawo sai aka yi yadda za a ce dan uwan barawo Allah ya ce wannan shirin Allah ba zai yiwu ya kama dan uwansa ba inda ba don Allah madaukakin sarki ya tsara masa sai aka yi haka kuma sai ya samu dan uwansa to yanzu kaga ido ya rena fata yanzu ga yaro an samu kaya a cikin an samu abin da ake nema a kayansa su kuma da sun ce tallahi sun rantse da Allah su ba su suka yi su ba su yi laifi ba kuma dama ba su zo don yin laifi ba kuma su ba barayi ba ne to yanzu ga shi an samu sun ji mai kenan sun ji kunya wace amsar suka bayar qalu ولم يبرئ لهم قال أنتم
kalu Allah ya ce sai suka ce in yasrik cha ya isa ta tir asha in dai har ya isa ta yau to nan ba jinin mu wannan ba jinin mu bane ba kar saraka akhun lahu min qabl dan uwan sa ma da barawo ai da mun ka maka ba uwar mu dai ba dan mun ka maka shi yasa kace min abiku ka sa mun zo mun kawo maka min abinan gashi kuma ya zo ya isa in dai har ya isa ka kenan yanzu an kawo su gaban annabi Yusuf ranka yake gashi fa ana ta bincike an samu a kaya waɗannan din kuma to me ya faru na ganin ku ga mutanen kirki yau kuma ku zo kuma na sata ce suka ce an ga mu shi yasa ba mu zo da shi ba wancan ka ce kana tuhumar mu ka ce kaza ka ce kaza ranka yake akwai matsala da mu me matsala suka ce in yasri mu dai wallahi ba rayuwa ne har yanzu nan mun ga mu duba ba rayuwa ne in yasri in dai har shi yayi sata faqad saraka akhun lahu min qabl to dama tun can tun dama layin barayi ne dama wansa ba ya taba sata to haka shi ma yanzu ka ga ganyaye ba abun mamaki ba amma mu ta bangaren uwar mu ba a sata dama uba ne ya hada don Allah masu tsaye ne kawai ne sun kira ruwa wannan magana ta girma wa annabi Yusuf Allah ce fa asarraha Yusuf fi nafsi sai annabi Yusuf ya koye ta a cikin ransa ya dake wala yubdi halahu bai bayyana musu kala sai ya ce a cikin ransa antum sharru makana kai ku ne kuke sharrin ku ne kuke sharrin mazauni ku ne kuke sharrin matsayi yana fada a cikin ransa ya daure amma bai fada ba wala yubdi halahu wallahu a'lamu bima tasifun Allah shine mafi sanin abin da kuke siffanta. Allah ya san me kuke nufi. Yanzu wa kuke nufi barawa? Amma yana shiru ya daure ne da nuna. Shine ma in yasri faqad saraka akhun lahu min qabl. Bi ma'ana in yasri al-an faqad saraka akhun lahu shaqiq min qabl. Yana da dan uwa tun da ban shiga barawa. Kasar ɗan adam da kame-kame in dai wai kar a jingina masa laifi sai ya samu yadda zai jingina wa to yanzu tun da akun lagu ɗin baya nan ai ba a san shi ba dama mun gaya maka akwai ɗan uwanmu da ya ɓata waye shi ma da ɓarawo fa asarraha Yusuf fi nafsi wannan fa asarraha wace ce haɗin ya ɓoye ta a zuciyarsa wace magana fa asarraha bimana fa asarra maqulatahum abunda suka faɗa ne ya koye bimana fa asarra al-adiyya fi nafsihi wannan abunda yaji munin kalmar abunda suka faɗa cewa in yasrif faqad saraka akhun lahu min qabl ai dole ya bata ne to sai ya koye bacin ran haka wasu malamai suka ce ya daure da yi ba walan bi halahum bai nuna musu iran sai ya bace ya shigo a cikin ransa sai ya ce antum shaqqu makana wasu kuma suka ce haɗin damiri ne na abinda zai zo a nan gaba bi ma'ana fa asarrar jumlata sai ya faɗi wannan maganar da hadihil kalima wanda yanzu za ka ji an faɗa Allah ya ce fa asarraha Yusuf fi nafsi wa lam yubdi halahu sai ya faɗi wata kalma wadda bai bayyana musu ba kala ga abin da ya ce sai a cikin ransa ya ce antum sharrun makana wallahu a'lamu bima tasifun ku ne kuke mummunan mazauni mu kan mazaunin mu mai kyau ne da ni da dan uwana mu ba barayi bane Allah ya fi sanin abin da kuke siffanta wannan biyar ta fada ina a zuciyarsa wannan yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya ba mu labari dangane da abin da ya faru tsakanin annabi Yusuf alaihi salam da kuma yan uwansa a yayin da suka zo ya samu damar da zai rike dan uwansa yanzu ya samu dama ko bai samu ba yanzu haka za su koma da wofin hannu duk kokarin da suka yi ba za su samu damar shi ko zai samu ya rike dan uwansa waɗannan ayoyi da muka faɗa sun ishe mu yin kokarin neman ilimin da muka fahimta daga cikin su kamar haka abu na farko
shine mun fahimta a cikin waɗannan ayoyi cewa annabi Yusuf alaihi salam bakinsa sun zo su 11 sai janye daya awa ilahi akhahu sai dauki daya sai suka kuma gefe suka kebe an fahimci wannan ko ha to ga hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Bukhari ne daga Abdullahi ibn Mas'ud yace idza kuntum thalathatan fala yatanajatnani minkum duna thalith yace idan kun kai uku to kar mutum biyu su kebe su yi magana su bar daya min ajli anna dhalika yuji saboda haka zai cutar da daya ya za a koma gefe ana magana a bar wani ana fahimta to me yasa annabi su ya kebe wannan kuma yana sirri da shi kuma wanda ya shafe su su kuma ya bar su ya halatta ne ayi haka kun ga da tambayar kuwa iskali ne na kawo sai ku amsa mu annabi mu sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halatta ku kebe ku bar dayan ba to me yasa shi ya kebe ya bar su kuma bayan manzon Allah ya hana dalilin da yasa haka shine saboda ko kai yanzu idan kuka kai uku to karka kebe daya kuna magana da shi ku bar dayan zai tsaro haka kuma kar ku fara magana da yaren da dayan baya ji ku biyu saboda zai tsargu ya dauka da shi kuke yi wannan tsarguwar ba a so ka saba musulmi dan uwanka jin wani abu a ransa ko da a ce alheri kake faɗa ka faɗa shi ma yanda zai ji ko ka faɗa a gaban sa in kuma za ka faɗo wani abu to ka nemi izinin sa ka ce da Allah zan yi magana da wani amma haka ka fara magana da wani ka bar shi bai halatta abin da yasa annabi Yusuf ya haka shine saboda an wuce uku suna wale yanzu anan su 11 in dan ya dauki wani ma ya dauki wani ma kowanne suna group akwai wanda zai ji a ransa cewa an ware shi babu shi yasa Imam al-Bukhari da yazo babin sai ya ce idan an fi uku to ya halatta don haka idan ku hudu ne sai ka janye daya baka yi laifi ba su ma su biyu ne a su ma na su dan gina su gurma amma ka kebe da wani ka bar daya zai ji wani iri ana fahimta don haka in an kai hudu yayi sama ba laifi shi yasa anan ma ba laifi fa'ida ta biyu ita ma tambaya ce da ya kira shi sun yi zance akan waɗancan yan uwan ko ba su yi ba ya halatta ka yi zance akan ɗan uwanka shi kuma baya wurin in ka yi magana akan wane alhali baya wurin sunan abun me ne giba ta halatta ne me yasa ya yi giba to haramun ne a musulunci ka yi zancen ɗan uwanka da abin da ba zai so ba waɗannan zancen da ake ɗin ai ba za su ji daɗinsa ba su ji an keɓe ana yi kuma ana magana a kansu ne tunda ya ce fala tabta isbi ma kanu ya amalu kaga ya faɗo ne aikin da suke yi wannan kuma shine dhikruka akaka bima yakra amma me yasa annabi Yusuf yayi shine saboda ya halatta a musulunci yin giba a wurare guda 6 wannan yana ciki ka yi magana a kan wani baya bai halatta ba amma akwai exceptions guda 6 wanda ya halatta ko mutum baya nan ka yi zancensa kuma ko da aibinsa za ka faɗa wadzammu laysa bighibatin fi sittati mutazallimin wa mu'arrifin wa muhadhiri wa limudhhirin fiskan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari mutum 6 ba laifi bane ka yi magana a kansu ko ba sa na farko mutazallimi idan an cuce ka to a musulunci ba za a dake ka kuma a hana ka kuka ba an cuce ka kuma ka rinka cewa wane ya cuce ni wane yayi kaza kana neman haƙƙinka wannan ya halatta kun ji daya wa mu'arrifin da wanda yake kokarin nuna maka wane don ka gane shi ce maka wane nake nema wane wanne kai ko wane mai kaza sai ka faɗo ni mummunan abin sa wanda da ba zai so a faɗa ba kai kuwa ne me kaga a gaban sa ba zai so ka faɗa ba sai ka faɗa abu amma ka faɗa don a gane shi ne ba don ka aibanta shi ba wannan ma ba laifi ba ne wa muhaddiri haka kuma wanda yake tsawatar da kai akan wani mutum ne yake neman aure sai zai ce maka ina neman aure a gidan su wani don Allah ina neman ka gaya mun tsakaninka da Allah ya tarbiyar gidan to ka faɗi gaskiya kawai to
akwai dai kokari amma ba gidan akwai kaza ka faɗi gaskiya shine muhaddiri wani wani ya ga tambaye ni in bashi bashi don Allah bai ka sani game da shi kai kuma ka san baya biyan bashi sai ka boye masa ga ya masa gaskiya wa muhaddiri wani ya ga ya ce mu zabe shi abu kaza kana gani mu zabe shi kai kuma ka san wani mummunan abin sa bai cancanta ba wa muhaddiri ka faɗa wa mutane ka ce kar ku zabuwa ne macinci ne kar ku zabuwa ne yayi kaza yayi kaza wannan ba laifi bane wa muhaddiri ke wal mudhhirin fiskan da wanda yake bayyana wa muhaddiri shine wa dauke bari dai mu ci gaba wal mudhhirin fiskan da wanda yake bayyana fasikanci a fili duk wanda ya riga ya zubar da mutuncin sa dama ana so a kare maka mutunci ne to kuma dama baka da mutunci ana fahimta mutum yana rike mata a fili yana shan yana shaye-shaye a fili yana sata kowa ya sani wannan sai ba za ka yi tadin sa ba sai dai tadin sa a ko ina dama ana yi don a rike masa mutunci ne kuma kowa ma san bai da mutunci wa mustaftin da wanda ya zo neman fatawa in ka zo neman fatawa kana iya faɗan gaskiya macece ta zo faɗan ta zo neman fatawa akan mijinta bai kyauta mata ba ya mata abu kaza da abu kaza mijin yana nan da za ka faɗa kuma ai aibanta shi take yi amma tambaya ta zo yi wannan ya halatta in ka zo yin tambaya akan wane ya yi kaza kana iya faɗan abin da ya yi amma ba da niyyar ka tone asirinsa ba sai don ka ji menene hukuncin shari'a akan abin da ya yi sai na ƙarshe wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari da wanda yake neman taimako domin a kauda wani laifi kamar a ce wane wanted sai a fitar da hotonsa a ce ana neman wane ya yi laifi kaza ana fahimta ko a bayar da sanarwa ana cigiya duk inda ka ga wani a kama shi ya yi laifi kaza kaga ai baya nan ake faɗa to amma ana neman a kauda wani laifi ne nasa waɗannan su ne guda shida inda ba laifi ba ne wannan abin da annabi Yusuf yake taɗi da wannan ɗan uwansa ba tare da su suna nan ba wanne ne ya faɗa daga cikin waɗannan guda shida shi ne wa muhaddiri da zuna ɗan baku amsa ne yana gaya masa ne cewa ni ne ɗan uwanka don haka waɗannan kai hankali da su kar kai baƙin ciki duk abin da za su yi kaza kaza wannan shi ne wa muhaddiri don haka bai zama laifi ba fa'ida ta uku ita ce wannan aya ita ce asali daga cikin usul na dalilai a alƙur'ani akan abin da ake ce alja'ala ko alju'ala a fiqh alju'ala shine ka ɗauki mutum aiki akan zai yi ka biya shi amma ba ku yi ciniki akan yawan aikin da zai yi ba sai dai nau'in aikin da zai yi wato ku yi ciniki akan quality ba akan quantity ba ka ce da mutum ka haƙa mun rijiya zan biya naira 50,000 in an samu ruwa baka kai ka sai mira kai a ina duba duk nan area ka haƙa ruwa in ga ruwa sai biya ka 50,000 wannan shine du'ala idan ka zo zaka haƙa rijiya idan kai sa'a sai ka haƙa gaba biyu sai a samu ruwa ka ci nawa 50,000 kuma aikin bai wuce 5,000 ba duk sauran ya zama kyauta dole a biya ka kuɗin ka ba zai ce to ai baka wani wahala baka samu da amma ka ce in haƙa a samu ruwa kuma an samu amma da ka zo sai ka yi kwana 71 babu ba a samu ruwa ba kana ta haƙa ka samu dutse ka yi gaba 7 ba ruwa kuma ka zo ka samu dutse ka haƙura sai ka zo ka ce dan Allah wani ko to sai ka ban 1,000 to bai cancanci ko 1,000 ba sai ka ce masa assalamu alaikum wa rahmatullahi wannan shine du'ala saboda za a biya shi 50,000 ne in ya samar da mai an samu ruwa shike kuna fahimta kai ne babur dauke ni ka kai ni kasuwar kaza zan baka naira 200 baka kuke yi ba kai ni kasuwar kaza in baka 200 kuna cikin tafiya a wuri sai mai ya kare ko yan sanda suka kama shi bai da lasi ko ba shi ne ya faci sai ya tsaya ya ce to ranka yadda mun ce a je kasuwa ga shi yanzu mun yi rabi ya ci nawa kenan ko kwabo bai ci ba saboda an yi ju'ala kuna fahimta a lokacin da ka hau sai ya ce da kai
wane sai kuma shi kun gama shi liki shi sai ce wane ya kai ka dan uwansa sai dauke ka kai ka to ya ci 200 koda ba shi ya kai ka ba saboda bukatar ka ita ce ayi mene a kai ka kasuwa wannan shine ju'ala yana da bambanci da ijara idan ka dauki mutum ijara shine leburanci kace haka maka rijiya to wannan gurgudun wahalar sa ne kowani wuni dubu kaza don haka yayi ya samu dutse ohonka shi ba ohonsa ba an samu dutse sai ka nuna wani wuri ka biya wannan kudin aikin da aka yi kuna fahimtar wannan wannan shine ijara galibin mutane ijara suke ba ju'ala ba shi yasa a musulunci in kuka zo ciniki da mutum ku ware wani iri ne aka yi in kuka yi ju'ala to mutum ba zai cancanci kudi ba sai ya gama kuma ko me wahala bai ya gama sai ya sai an biya shi kudi ana fahimta amma idan ijara ne to gurgurun wahala sa gurgurun abin da za a biya shi sai a ce ba a gama aiki ba amma yau an yi aiki na kaza nawa ya kamata sai a biya iya kudin abin da aka yi wannan shine ijara kun fahimci bambanci fa'ida ta gaba ita ce ya halatta a sanya ju'ul akan neman wani abu ko asa kacici a ce duk wanda yayi san abu kaza za mu bashi kaza ko duk wanda ya kawo mana abu kaza za mu bashi ko ana neman wani mai laifi a ce duk wanda ya kawo bayani inda za a same shi za a bashi kudi kaza wannan duk ya halatta shi yasa suka ce duk wanda ya nuna inda wannan abun yake ya bayyana shi lahu ibnu ba'i yana da laftura kuma guda ana fahimta don haka ya halatta kuma ku sa irin wannan kan neman wani abu naka da kake nema ka ce duk wanda wayata ta bata duk wanda ya kawo zan bashi kudi kaza to kuma in ya kawo sai ka bashi ko da bai wahala ba dama a cikin aljihun wani ne ya gani inda ka dauka sai dan dauko haka kawai sai ya ce gata to sai ka biya shi wannan kudin duk da bai wahala ba ga wani kuma ya tafi can yana ta nema ya wuni ya dawo shi bai samu ba ko kuma ba za a bashi saboda ju'ala ce fa'ida ta gaba ita ce ya halatta yin bincike shine search taftish in ana neman mai laifi sai a ce a tsaya a caji shi yasa suka ce fa bada bi awiyatin qabla wi'ai fa bada bi awiyatin qabla wi'ai akhi ya halatta a tsaya a yi caji in ana zargin wani ya sace abu kaza aka ce ka tsaya in dai kana da gaskiya kawai ka ce a caji ba laifi bane a caje ka ko a caje kaya ko a caje mutum ko a caje gida fa'ida ta gaba ita ce yana da kyau mutum ya samu hanyar da zai kare kansa in ya san yana da gaskiya a abu kuma kai amfani da clean sheet ɗinka akan baka taba laifi ba yana daga cikin hanyoyi na defense akan in ana zargin ka da abu kaza sai ka ce taya za a ce nayi kaza alhali da abubi antecedents ina ai ban taba yi ba ban taba kaza ba ba wani record mummuna galibin barawa da aka samu ba ranar farko aka kama shi ba to da an taba cewa a baranan farko ne aka kawo shi gaban me yasa an taba jin wani abu shi sai suka ce wa makun na sariki ana fahimta ko yana daga cikin abin da ke nuna ayi wa mutum rangwame in an kama shi a ce bai taba laifi ba don haka kai ma kai kokari ka gyara record ɗinka a ce baka da laifi ran da dalili yasa kai to wannan na baya din zai iya taimaka maka wajen rage hukumar da za a yi maka fa'ida ta gaba ita ce da suka ce fama jaza'uhu in kuntum kadhibin suna neman su ji labarin shari'ar mutanen can su kuma ga shari'ar da ake ana ana fahimta ko wannan wani babi ne a cikin international law da ake ce masa conflict of laws to a cikin wani abin da ake ce alternative dispute resolution idan an samu matsala tsakanin kasashe biyu ko ƴan ƙasa biyu sai aka samu kuma dokokin kowace ƙasa daban to ana iya samu yanda za a yi unification of laws kuya dokar ku take ko a karɓo aron wancan in ta fi maslaha ko a karɓo wannan in ta fi sauki gurgurdon din circumstances yanda abun yake sai a ga wanne ne ya fi dacewa da ku duka ku yarda ya halatta irin wannan kuma ana amfani da shi ko a zamanance yanzu a yi kasuwanci tsakanin ɗan Najeriya da ɗan Amerika a kan harkar man fetur misali to sai aka samu matsala an ɗauko man fetur ɗin a cikin motocin ɗan haya sai aka samu gobara kai kuma ka gama biyan kuɗi ka saya a wurin wanda zai sayar
zaka sayarwa wani shi kuma ya riga ya biya ka kuɗi kai kuma ka dauka ka biya a wurin wanda zaka saya mai rijiyar man fetur wanda zai dauko transporter shi kuma daban sai aka yi gobara sai duk suka kore yanzu zai dauki asara kuna fahimta to ana yin amfani da wannan tsarin a yanzu abinda suka yi fa ma jazaa sai a ce to yanzu a dokar amurka yaya ne abun yake a dokar najeriya yaya yake ai a ciki kuma akwai dan gane ba ai a ciki akwai dan faransa duk ya ku dokarku sai a hada sai a ga wacce ce za ta fi zama maslaha a tsakanin mu yanzu sai a ce mu duba shi yasa su masu ce ku a dokarku yaya take ana fahimta ana samun wannan an samu conflict a tsakanin international laws wannan har yanzu ma yana iya halatta in dai kuma koda a dokar musulunci ne in dai kun ga zai bi muku sauki matukar bai zama ya saba da wata doka ta musulunci ba to ya halatta ka karbi aron dokar wata kasa ka yi amfani da shi a tsakanin ku fa'ida ta gaba ita ce Allah yana ɗaukaka darajar masu ilimi kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce narfa'u darajatin man nasha fa'ida ta gaba ita ce ashe ilimi kogi ne karka yadda ka zuga kanka ai ni na san kaza ai ni ne kaza Allah ce fa kulli bi ilmin alim cikin mutanen da suke gaban ka kake musu burga wani ya ma dama ka ya shani baka a tsarin musulunci kai tawadu karka nuna ka sani saboda duk yanda kake ji ka sani akwai wani masani shi kuma wanda Allah ya koye ya taskace saboda Allah ba wanda ya san sirrin sa sai shi fa'ida ta gaba ita ce ashe wannan adawa irin ta ƴan ubanci tuntuntuni ma haka take ku yi kokari ku yaki irin wannan abu a gidan yanzu duk wannan matsalar da aka rika samu fa ka ji suna cewa akhul lahu dan uwansa yanzu su ba dan uwansu bane kuna fahimta ko to irin wannan matsalar da mutane suke yi na cewa ka rinka ji wanda kuka hada uba ba ku hada uwa ba kaman ba dan uwanka bane tunda ba mama ɗaya kuka sha ba wannan babban kuskure ne ku yaƙe shi in akwai shi a tsakanin shi ya jawo matsala tsakanin annabi yusuf da shi da yan uwansa inda uwarsu ɗaya da duk ba su yi wannan ba kuma kaga yana rusa gida Allah ya kiyaye fa'ida ta gaba ita ce annabi yusuf alayhi salam yana da dabbun nafs kuma ana so duk shugaba ya koyi irin wannan ka ji abun bacin rai amma kai kaman baka ji ba fa asarra ha yusuf bi nafsi wannan magana ta bata masa rai duk mutum in dai kana shugabanci wallahi sai kai hakuri da adawa da maganganun yan adawa za a ga maka komi ba mutumin da yafi kowa tsarkin daraja a duniya irin muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amma a gaban sa wa minhum man yalmizuka fi sadaqa haka wani zai zo zage shi amma annabi sai ya shakuri sai ya shiru kai ma inda zaka yi shugabanci wallahi sai an zage ka to ka zama kana da hakurin da fa asarra halisu ka rike a ranka ka bar su da Allah shi yasa ya ce wallahu a'lamu bima tasifun fa'ida ta gaba shine wato yadda Allah madaukakin sarki ilimin Allah ya wuce yadda kake tsammani yanzu Allah yana ba mu labarin nan ne fa sai ce Yusuf ya koya maganar a ransa yanzu inda annabi Yusuf ne ka kira shi kace maka tarihin kansa zai iya maka tarihin kansa irin yadda Allah ya yi ana har abinda bai faɗa ba Allah ya faɗa saboda ya tuna a cikin zuciyarsa sai da Allah ya faɗa shi sai ya ce ahsanul qasas Allah ya ce annabi Yusuf ya faɗa a ransa amma bai faɗa musu ba shi Allah ya ji taɗin annabi Yusuf a cikin zuciyarsa ba yadda za ka yi in ka zo labari ka iya faɗan duk abin da ka faɗa a bakin ka ma ballantana abin da baka ma faɗa ba ka tuna a ranka ne kuma lokacin da Allah yake bayar da wannan labari fa ana gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam ne bayan sama da shekara 2000 da wani abu ake bashi wannan labari amma Allah har yanzu yana sane da abin da annabi Yusuf ya tuna a ransa bai faɗa a bakinsa ba fa'ida ta kusa da ƙarshe ita ce shi yanzu wannan abin da ya faru annabi yusuf ya sa an kawo kaya an sa a cikin kayan da ba nasa ba aka zo aka bincika ya zo da duk shi shirye wannan abu ko aka yi ta bincike aka zo aka kama daga baya duk yayi ne don ya samu ya karbi dan uwansa kuma haka aka yi me suna wannan abu drama ta halatta Allahu akbar wannan ba drama ba ce yaro nan barawo ne amma an siffanta shi a matsayin mai barawo lokacin da wannan mai shege ya ce musu ku barayi ne suka ce mu ba barayi ba ne waye mai gaskiya su ne da gaskiya amma aka ce musu ku barayi ne wannan mai ne drama ce ake
shi me hukuncin drama? Drama ta halatta da duk wasan kwaikwayo idan abin da ake so a isar a cikinsa za a isar da abin gaskiya ne. Sannan kuma ba za a yi wani abin da ya saba wa shari'a ba a ciki. Shi ne na da muku a takaice ne. Wannan shi ne fatawar Al-Lajnatul Da'ima. Sun ce al-musalsalat da irin films ɗin da ake yi series. Duk wani abu idan abin da yake ciki ba sako. Kuma sakon da ake so a isar na gaskiya ne. Ko da za a bi ta hanyar yin ƙarya. Tunda wannan abin da aka ce ku barayi da ai ƙarya aka yi. Amma an yi ne don a shirya wani abu. Amma ƙarshe abin da za a shirya alheri ne. To ya halatta a bi ta wannan hanya. Ana fahimta ko? Abin da ya rage tambaya ta ƙarshe ita ce ya halatta a yi wasan kwaikwayon annabawa har a nuna hotonsu. Yanzu Annabi Yusuf alaihi salam. Ai akwai abubuwan da ake gani na wasan kwaikwayo ko fina-finai wanda za ka ga hotonsa a ciki. Shin wannan ya halatta? Wannan kan bai halatta. Wannan ita ce fatawar Lajnatul Da'ima kuma ita ce fatawar lajinar fatawa ta Azhar wanda suka tura wasiƙa zuwa ga wato wata abin nan wata hukuma ta shirya fina-finai a ƙasar Iran lokacin da suka yi fim ɗin Yusuf Siddiq. Sun yi fim akan Annabi Yusuf kuma suka sa hoton Annabi Yusuf ɗin kuma kun ga wannan fim ɗin. To malamai sun ce wannan haramun ne saboda Annabi Yusuf alaihi salam annabin Allah suna da darajar su duka annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shaytana la yatamathalu bi shaytan baya kamanceceniya da ne ce shine ni. To kuma dukkan annabawa matsayin su ɗaya ne kace ni ne annabi wani wallahi ba kai sabab amma mutum ya fito ana nuna shi akan shine annabi wani ya halatta bai halatta ba. Sannan a cikinsa akwai matsala ta kaskantar da darajar annabin ta yadda kai yanzu duk wanda ya kalli irin wannan fim ɗin idan muna karanta wannan abu sai ga suran hoton da ake faɗan da yana yanzu don Allah ba rage darajar annabin ba ne. Sannan wani da za a kawo a sa hotonsa za ka samu wani fasiki ne ba wannan ba zubar da darajar annabin ba ne. Don haka irin wannan abin da za a nuna hoton annabawa ko sahabbai duk waɗanda aka ce mu girmama su a cikin ƙwaƙwalwarmu da zuciyarmu ya fi ƙarfinmu rinka ganin hotunansu a ido. Sannan kuma wannan wasa ne ba a kuma wasa da annabawa. Sai dai ka ba da labari ko ka sa waɗansu su yi wani abu amma a ce wane shi ne annabi kaza annabawa sun wuce wannan abinda ya zama da dai Allah ba mu lada kuskure Allah ya fi mana wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.